أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن أصحابه البررة المتقين. اللهم افتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم، واخرجنا من ظلمات الوهم والجهل يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. a ci gaba da wannan zama da muke na shubuhatun wa rudud, da tun farko mun yi magana akan nasabar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. mun yi maganar shubuhat da ke wurin, wacce da dama daga cikin malaman tafsiri sukan nakalto ta a matsayin dalili, ko muka yi magana a kai daidai gwargwado da ainihin muhallin da wahamin ya fara, wato inda ainihin kuskuren ya fara, da kuma dalilin da ya sa kuskuren ya fara, ba tare da haƙiƙi ko tadƙiƙi da dama ake tarwaito wannan a matsayin dalili. Wato babban haƙiƙi ko tadƙiƙi ba abin da ya fi ganin girman ma'aikin sallallahu alaihi wa sallam. Shi ke faɗin cewa ana khairukum aban wa khairukum baita, da mun karanta wannan hadisin a baya. So in dai da gaske ma'aikin sallama shi ya fi, in ya ce uba ba yana nufin mahaifin shi kawai da ya haife shi ba. Shi yasa wannan a wannan hadisi ke faɗin cewa bu ismi khairu qurun bani adama qarnan fa qarnan, karni kowane karni sai an samu mafi alkhairin wannan karnin, sai a samu ma'aikin sallallahu alaihi wasallam hasken shi a cikin wannan bawan Allah ko kuma bayin Allah wanda su suke dauke da shi. So amma in da mun kalli wannan sai mu ga ba dalilin da zai sa mu zo wannan maganan da na daya ta nahiyar isnadi da shi yawanci aka fi ruduwa da shi, ba wannan ta nahiyar cewa ai ruwaya ce mutawatira, ba haka bane. To me yasa ake ta nakalto ta ana sa a cikin tafsirai? So ba wani abu bane. Na daya, ba Allah subhanahu wata'ala shine yakan jawo hankalin mutane akan duk wata ƙadiyya cikin ƙaraya, ya jawo hankalin mutane ya buɗe ta, daga nan aka fahimce ta, daga nan sai ga an warware wannan matsalar. Yana da kyau mu gane ba wai duk matsaloli bane, wannan nukta ce muhimmiya da ya kamata mu lura. Ba wai duk matsaloli bane malamai suka riga suka warware ta, suka yi maganin ta tun baya. Yana da kyau mu gane wannan. Aksarin abin da ke faruwa shine idan matsala ta taso, zaka tada idan malami yana da mai da hankali cikin wannan kadiyar, to sai ga zai iya samu wani abin da tuntun ana daukan shi kamar ba haka ba, sai zai tabbatar da shi cewa haka yake, ko kuma ya samu abin da ana daukan shi a matsayin haka yake, ya tabbatar da ba haka yake ba, saboda me ya mai da hankali a cikin wannan layin. Misali, bangaren abin da shafi sahabban magi sallallahu alaihi wa sallam, akwai wani sahabin da ake kira Midlaj ibn Amr as-Sulami. Midlaj ibn Amr as-Sulami mutum ne da tun zamanin Ibn Abi Hatim haka ya faɗi, ya tarjama cewa huwa arabiyyun majhul, kai wani balaraban ƙauye ne da yake ba a san shi ba ma, haka ya tarjama shi. Haka ya biyo wannan karni bayan karni. Sauran kuma ba wai ba su gani ba ne, sauran irin ba a samu wanda shi ya mai da hankalin shi akan wannan abin da ya shafi bin ɗaiɗaikun sahabbai, wani da aka yi suka a kan shi yaya za a yi mu kare shi, wani haka har ya zama duk wa'innan an iya wanke su. Ba a samu wanda ya wannan ba, har sai da ya zo kan Ibn Hajar ne ya ɗauko shi, ya tarjaman shi muwassa'a, ya kuma yi bayanin ga yadda yake sahabi ne badri, bayan badri ne diya kyakin na sayyidina Aliyu ya tare da shi, har ya faɗi inda ya rasu. To ina maganin jahala take. To wannan yana nufin a ce duk sauran sahabban makiyin sahabbai ne sun bar Midlaj ibn Amr as-Sulami a cikin duhun jahala? Ba haka bane. Ba a samu wanda ya damu ya bincike akan shi har ya fitar da abin da Ibn Hajar ya fitar akan shi bane, shi yasa. Kuma ba wannan yana nufin wai Ibn Hajar wani ilimi ne na wahayi ya zo mishi. Duk maganganun da ya faɗi abu ne da magabata sun faɗi, illa ba a samu wanda ya tattaro wa'innan maganganun da suke a warwatse wuri ɗaya har ya tabbatar da wannan mutumin ba majhuli ba ne, sahabi ne babba da sauransu. Haka za mu ga matsaloli daban-daban. To haka ita ma wannan matsala ce da ana ta nakalto ta a cewa ai
wannan ita barra matar wani cikin kakannin maki sulma ne ya rasu dan shi ya aure ta daga nan aka haifi jikan wanda shine nadar, wanda ba haka bane wanda kuma ya fara mai da hankali a kai shi kamar da na gaya mana Jahiz al-Mu'tazili, shi ya fara mai da hankali akan wannan, ya kuma tabbatar da nasabar duka barra din guda biyu, ɗaya ɗiyar uwar wacce ce haka, har tabbatar da cewa wannan da ta haifi mahaifin Nadir ta haifi Kinana ba ita ce maman Huzaima ba, an gai maman Huzaima tana nan, diyar dan uwanta ne ita wannan barra din da Kinana ya aura wacce ya haifin mishi Nadir, wacce su ne aka cakuɗa sunansu aka ce ai guda ɗaya ce, kuma ake ta faɗin cewa ai wala tanki ma na kaha ba ku min nisa illa ma salaf, ana faɗin haka ne saboda wannan irin haɗakan auren da aka yi a lokacin wanda ko kaɗan ba haka ba, wanda Jahiz dai wannan abin Allah ya saka mashi da alkhairi, wanda har da miri a wurin yake faɗin cewa wannan abin da Jahiz ya yi Allah ya saka mai da alkhairi, yana fatan Allah ya kalli wannan aikin da ya tsaftace nasabar maki sulma ya fi mai laifukan shi ra'ayoyin mu'tazila da yake faɗi da sauransu, shine laifin nashi wanda mu a wurin mulikulli wichatin huwa muwalliha, in mutum mu'tazilanci ya fi ganin shine daidai, a babban abin da Allah ke nema a wurinka shine bin shi da gaskiya, ka bi Allah gaskiyan bi shine abin da Allah ke bukata wurinka, ba wai bin wata masaba ko manhaji ko kungiya ko wani abun nan ba, kowace kungiya kake bi zaka yi samun tsira a cikinta in ka bi Allah da gaskiya a cikin wannan kungiya. Wannan shine mu abin da muke itikadi. Bayan da muka nuna gangaro muka yi magana akan nasabin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato muka yi magana akan iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da shubuhan da wasu suke ganin kamar shine dalilin su na cewa wal iyaz billahi kafirai ne suna wuta, wanda kafirin da ake cewa kafiri shine wanda aka aiko mishi annabin da ya kafirce ma, wanda ba annabin da aka turo musu, in ma wani ya ce ai akwai annabi Ibrahim ai annabin su ne da ya waje su fi su, Allah subhanahu wataala ya faɗi a cikin alqur'ani cewa annabi Ibrahim Allah bai turo shi wurin mutanen Makka ba, Allah faɗi Allah subhanahu wataala ya faɗin cewa litunzira qauman ma atahum min nazirin min qablik, wasu jama'a ne da ba wani mai gargadi da ya taba zuwa musu mutanen Makka. So tunda kuma Allah faɗi cewa makunna masu bin hatta na asa rasula ba aiko musu annabi ba, akan me za a mai da su kafirai bayan nan ma har ta kai ga an sa su a wuta da sauransu. Sannan kuma hadisan muka yi munakashar su ta nahiyar isnadi, wanda kusan hadisai ne da duka suke da maganganun da in mun kalli girman abin da suke dauke da shi ya kamata a yi raddin su. Wato hadisi ba wai kowane isnadi ba ne ko kuma larura da ruwa yake dauke da shi za ta iya sa a yi saurin raddin shi ko kuma saurin karba, yana dangantan da wani irin matani suke dauke da shi. Idan matanin hadisi ya zama yana dauke da abubuwan da ya shafi usuluddin, to koyaya larura take dauke da shi za a yi raddin wannan hadisin. Wanda abin sa za mu ga Imamul Baihaqi a cikin Kitabul Asma wa Sifat da ya rawaito wani hadisi, wannan hadisin akwai ɗaya daga cikin rijalul Bukhari wanda da shi Imamul Baihaqi ya allala hadisin, an fahimta, da wannan mutum Imamul Baihaqi ya allala hadisin yake faɗin cewa huwa mukhtalafun fihi, an saba a cikin shi, tare da yana ga cikin rijalul Bukhari. Wannan shine Fulah ibn Sulaiman, yana ga cikin rijalul Bukhari, amma Imamul Baihaqi yazo sai ya ga to ai mutumin na an saba a cikin shi, kuma wannan babban abin da yake dauke da shi na harkan usuluddin wato harkan aqida abu ne mai girman da ba zai yi mutum irin shi iya karban wannan abin ta wurin shi wanda ke muku talafofi, sai ya allala hadisin da shi. To wannan sai ka zo in Bukhari ya rawaito wani hadisin shi a cikin Kitabul Maghazi ko Kitabul Fada'il ko da sauran, sai ka ce akan mai Bukhari zai rawaito, ba haka bane. Raddin hadisi yana danganta da wani irin abu yake dauke da shi, kamar wa'annan hadisan da suka yi magana akan hadisin Hammad ibn Salama da ya rawaito a biyo a baka finnar, wanda muka yi allala hadisin da Hammad ibn Salama da shi muka allala hadisin a wurin, tare da Hammad ibn Salama zai rawaito hadisin da zamu runguma mu karba mu ma mu iya aiki da wa'annan ruwayoyin, saboda menene ruwayoyi ne da suke ba su dauke da wata larura mai girma, kila babu fada'il ne da sauransu. Sannan kuma muka ɗauko ɗayan hadisin da shi kuma tun a matanin ma yake da larura. Dalili shine mace ne da yake ake ainihin matanin yadda yake ana faɗin cewa Islam ya zo fatu Makka ne, abin da ya faru
wanda wato je kabarin mahaifiyar shi ya nemi mata istighfari, aka ce ayi ne mai kaza, wanda gaba daya kabarin mahaifiyar sallama yana Madina ne, wani wuri da ake cewa Abuwa ba a Makka ba, wanda wannan dalilin da ya sa ma Ibnu Sa'ad ya ce hadha galadun, wanda ina ga mun karanta shi anan, ya ce wannan kuskure ne, ya ce kabarinta yana Abuwa ne ba a garin Makka yake ba, wanda wannan dalili ne mai karfi da ya kamata, inda muna ganin girman abin da ake kokarin yi a wurin, wato na neman sai an sa iyayen annabin Allah ne za a dauka a sa a wuta, wato ba zai iya musu komi ba. Duk girman annabin da an kawo masu manya-manyan ijram, masu manya-manyan laifuka, duka an tasu ai ceton Maki Sallama zai shiga cikinsu. Cikin ruwayen da ake kawo akwai wani da ake faɗin cewa ma, wato don muga irin yalwar rahamar Ubangiji, akwai wanda ake faɗin cewa ya zo da zunuban shiga sunan kaman girman duwatsu ya rasa yadda zai. Aka ce mishi to ga wa'annan abubuwan nashi yanzu ya kenan, nuna bai da wani mafita tun da shi iyakan abin da ya sani kenan, ga sunan ba wani hanyar da zai manipulating din abin tun da ga su ne a gaban shi. sai aka ce mishi, aka duba cikin sahifar shi aka ga akwai la ilaha illa, an tara zanuban nan sa su a kifa daya, aka dauko wanda hadisi ya kira hadisul bidaqa, an gane, aka dauko wannan sahifar take dauke da la ilaha illallah rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aka sa a wannan kifan, shikenan tarin jiyayi. Wato wannan ana nuna maka faffadar rahmar Ubangiji. Allah subhanahu wata'ala duk ya wuce, rahmar shi ta wuce nan, sai Allah ya kai mu ranar alkiyama zamu gani rahmar Ubangiji ta wuce nan, ta wuce duk wa'annan abubuwan. Kasance mai Allah subhanahu wataala yana faɗin, wai Maki Sallama yana gaya mana Allah subhanahu wataala rahmar shi in an ɗauke ta kamar a ce an kasa ta kashi 100, guda ɗaya ce aka kawo mana duniyan nan, sauran gaba ɗaya suna lahira ne. Wato an ce guda ɗaya ce aka kawo mana duniyan nan, wacce da ita ce muke ganin wannan ke dabba ke jin kan ɗayarta, wani kaga abu ka ji tausayi, kaga abu ka za ka yi, duk an ce a cikin rahama guda ɗaya ce ake wannan abu. Sauran 99 an ce an je lahira, aka hada ta da wannan ɗayar da aka kawo mana za a hada, ita ce rahamar Ubangiji da za a gani a wannan rana. Wannan abin yasa ruwayen da ke zuwa suke nuna wai ranar kiyama Allah zai fushi, zai kaman gaba ɗaya yana fushi da al'umma, ba haka. Mujirmai ranar da Allah zai fushi da su, ko ce ranar da za su ga fushin Allah ne, an fahimta da kyau, ranar da za su ga fushin Allah saboda ijram ɗinsu. Amma tare da haka rahmaniyar Ubangijin nan tana nan tana biye da su, saboda idan ana maganar Allah subhanahu wata'ala da kuma rahamar shi, aksari zaka gan rahamar tana haɗe kowa da kowa ne, ba wai misali musulmi ne kaɗai Allah ke rahamar shi ke zuwa wurin su ba haka bane, kowa da wani misali zamu ji Allah ke ce wa rahmati wasi'at kulli shay'in, komi da komi, wanda ashai da mutum da aljani da dutse da dabba da kowa zai shiga cikin wannan, to rahamar Ubangiji ta haɗe duk wannan abin nan. Wanda abin yasa zamu ga sura alqur'ani gaba ɗaya da kai qur'ani ma da ka tashi bude sai aka fara da alhamdulillahi rabbil alamin. Shi Ubangiji ne na talikai gaba ɗaya, ba wai na musulmi da sauransu ba. Sura na alkiyama al'umma gaba ɗaya, halitta gaba ɗaya za ta ga tsabar rahmar Ubangiji. Da haka hadisul bidaka da wasu ke ganin kamar hadisi ne suna Allah lashi da su, suna ga dole sai Allah ya sa wanda ya laifi cikin wuta da sauransu, rashin fahimtar rahmar Ubangiji, rashin fahimtar rahmar Ubangiji. So Allah subhanahu wataala rahmar shi ta wuce duk wa'annan abin da ake gani. So tare da wannan yalwar rahamar, amma a wurin iyayen ma'aiki ban da su dole sai dai a ware su a sa a cikin wuta. Wannan me zan ce, rauni ne cikin hankali, da rauni cikin imani, da rauni cikin tunani, da kuma rauni cikin soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ita ce tushen da imani ke zama a kai. yasa ma'aiki sallallahu ke faɗin cewa la yu'minu kuma hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Wannan shine abin da ke baka cikakken imani, soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To an samu rauni a nan wurin, komi ma da rauni zai iya shige shi. So duk wani irin yalwar rahmar Ubangijin a wurin su, akwai ruwayar Hammad ibn Salama da ruwayar Yazid ibn Kaisan, da wa'annan ruwayoyin za a sa iyayen ma'aiki a wuta, kuma a koma a nutsu. In ka ce a ce ma dan shi'a, wato dole duk wani wanda shi ahlus sunna ne wal jama'a yadda iyayen ma'aiki sai dai a sasa a cikin wuta. Wannan inda wannan ne manhajin ahlus sunna, Allah mun barranta da wannan manhajin. Inda manhajin ahlus sunna shine yadda da iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yan wuta ne, to Allah kai ne shi da mun barranta da wannan manhajin.
sannan cikin manya-manyan ahlus sunna akwai wanda sun tafi akan ba su yadda da wannan abin nan da kamar Imam al-Baihaqi bai yadda da wannan khurafatin da ake faɗi ba, ya tabbatar da yayin maki sallama tsirarru ne, har yi kokarin dogaro da hadisin ta da iyayen maki sallama a raya su, ya dogaro ya kulle ido akan wa'annan ruwayoyin da ake ganin suna cikin sahih Muslim da sauransu, ya rufe ido akan wa'annan ruwayoyi, ya dauki wacce ruwayoyin da ya dogara sauran karfin soyayya shi da maki sallama da kuma imanin shi da sanin shi da rahmar ubangiji ya wuce a ce wa'annan ruwayoyin za su iya rinjayar abin nan. To amma yana da bukata wanda zai kafa dalili da shi sai da kowancin hadisin, duk da hadisi ne da ifi sosai amma ya rike shi a matsayin shine dalilin da ya dogara da shi ya wuce. Ibn al-Arabi al-Qadi al-Maliki al-Hafiz shi ma kai ki fadin cewa duk wanda ya ce mai fadin cewa ya maki salma suna wuta wannan mal'uni ne, wato la'ananne ne shi, ki fadin cewa ai wannan cutarwa ne zuwa ga maki sallallahu ta da Allah subhanahu wa ta'ala fadin cewa innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirah wa adalahum azaban muhina. Yake fadin cewa so da haka duk wanda ke dauke da wannan aqidan dan wuta wai mal'uni ne, wannan kenan Ibn Arabi al-Hatimi. Sannan kuma babban wanda ya daga tuta a wurin yaƙi wurin tabbatar da tsiran iyayen maki sallama da kuma tabbatar da girmansu shine Imamu Suyuɗi, wanda ya rubuta rasail da dama akan tabbatar da iyayen maki sallama fa tsirarru ne da sauransu, wanda kusan shine wanda ya buɗe har ya raddin hadisin da kishin sahih Muslim, ya fito da illolin da wannan hadisin yake dauke da shi, wanda wannan shaja'ar kafin shi ba a samu wanda ya wannan ba akan wannan babi. Imamu Suyuɗi ya wannan dan shaja'a ce mai karfi, dan ba abin da ba za a faɗi a kan shi ba kuma ba abin da ba a faɗin a kan shi ba, wanda abin da ya sa na tabbatar wasu ba su ƙoƙarin hakan ba, wanda ina ga kamar in duk duniya za ta yi bara'a da kai amma ka tabbatar tsakaninka da Allah da ma'aikin shi ta yi kyau, wannan ba wani mushkila. In za a raba ka da mabiya mazhabaka a ce ai wani ya zama dan shi a tunda ya ci iyayen maki sallama tsirarru ne, a ce duk kowa ya ki ka saboda an mai da kai dan shi'a ka ce maki sallama sun tsira, a wurin Allah da shi'a da sunna ba su da kima komai. Kima shine bin Allah da gaskiya, shine abin da ke da kima. Ahlus sunna ya saba wa Allah, laifukan da suka tabbata da zai shiga wuta suka tabbata wuta zai shiga. Dan shi'a ya saba ma Allah, laifukan da suka tabbata zai shiga wuta zai shiga. Dan shi'a ya bi Allah ya hada sharuɗa shiga aljanna, Allah zai sa shi cikin aljanna. Ahlus sunna ya bi Allah subhanahu wataala ya cika sharuɗa shiga aljanna, zai shiga aljanna. Wata kungiyar shi'a da kungiyar sunna ba su da kiman komi a wurin Allah, wato ya zama wai dan kana ahlus sunna kai dan aljanna, kana shi'a kai dan wuta ne, ko kana shi'a kai dan aljanna, kana ahlus sunna kai dan wuta. Duk mai wannan tunanin mutum ne mai rarraunan hankali, mai rarraunan sani da addini, mai kuma rarraunan sanin Allah. Raunin sanin Allah, kasancewa babu inda Allah ya umarci mu da bin wata kungiyar ahlus sunna ko kungiyar shi'a, babu. Wani abu ne da muka ga maslaha a ciki aka kirkiro ake bi, wanda ya bi Allah da gaske kiyaye Allah fine ta amfanar da shi, wanda kuma ya saba Allah cikin bin wa'innan Allah ya hukunta shi, kamar abin da ya faru da Nasara. Allah subhanahu wataala yake gaya mana a cikin Alkur'ani cewa ruhubaniyancin su suka kirkiro shi, warhabaniyatin lati tad'uha ma katabnaha alaihim, sai Allah shi mi illabtiga ridwanillah, sai Allah yake ga mana mi famara awa haqqa riayatiha, amma sai Allah ya ce ya ba wa'inda mumine a cikin su ladan aikin da suka yi akai. To haka wannan yadda wancan rubaninci Allah bai umarci su suka giro, haka wannan kungiyoyin ahlus sunnan shi'a waya da ba inda Allah ya umarce mu da mu bi wannan abin, amma idan ka kawo su a matsayin wani abu da zai taimake ka cikin bin Allah, abu ne mai kyau. In ka saba ma Allah ka saba ma Allah, kuma Allah zai baka laifin saba mai cikin wannan abin da ka kirkiro ka bi. So wannan shine Imam Suyuɗi ya yi yaƙi wurin tabbatar da wannan, wanda wannan abin ya sa aka samu kaman Abdul Wahhab Sha'rani kafin shi ma haka ya tabbatar da tsirin iyayen maki sallallahu alaihi wa sallama. Da zai sauran bayan Allah da suka zo bayan Imam Suyuɗi ne matsalar tafi zama shahararriya, har aka samu bayan Allah suna iya fitowa a fili suna yakan wa'innan ruwayoyin da suke, wanda in za a cire san zuciya za a ga ruwan suna da illolin da bai kamata masu zama hujja ba. Wannan kenan muka yi magana akan wannan. Daga nan sai ko muka zo wurin ammin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato sayyidina Abu Talib radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi ma a nan wasu suna sa shi a wuta, suna cewa ai ya mutu kafiri, musamman shi saboda ya rayu da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Da ya rayu da ma'aikin sallallahu suka dogara da ai wancan hadisin, ai akwai ruwayar da ta zo
wacce zuhuri ya ruwaita da mai yake sadda ya zo rasuwa mai ke ce mishi kashe la ilaha illallah kalmar da zan kafa ma hujja da ita a wurin Allah kaza kaza karshe ce alamin lati Abdul Muttalib ya rasu a haka. daga nan maki salama ya tunima mai istighfari Allah saukar da makan lin nabiyyi allazina amanu astaghfirul mushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana annahum ashabul jahim, wanda hatta ibnu hajar ya istishkalin saukan wannan aya a kan saboda aya ce ta sauka a suratul tauba sura ce ta sauka bayan tabuka, wato karshen zaman madina. suna Abu Talib ya rasu karshen zaman makka da rasuwan shi da saukan ayan kwanin shekara 9 akalla, shekara 9 zuwa 10 da rasuwan sayyidina Abu Talib da saukan suratul tauba, wanda wannan mushkila ce mai girma tare da ruwayan ta wannan bangaren kenan. sannan na biyu wa'inda ake faɗin su Abu Jahal ne da sauran wa'inda su suka gallaza wa sayyidina Abu Talib, suka hisarin shi, wato suka mai wani takunkumin komi da komi, an kulle shi a cikin gida bai fita ko ina, ba a kasuwanci da shi, ba a siya ba a siyar ne, ba a auren nasu, ba komi an kulle ba a yi da su. abin da ya faru kenan sun fito a shekara na 10 da 'yan watanni sayyidina Abu Talib ya fara rashin lafiya, wasu ma sun ce da 'yan satuttuka ne a wata ruwa ya fara rashin lafiya. a wannan rashin lafiya ne wa'annan da suka mai rashin mutunci su suka tsaya a kan shi, wanda shine sanadiyan da suka mai wannan rashin mutunci, wato maki sallama suke ce mai yanzu kai zaka bar millar da kake bi ka bi wannan kaza kaza har karshe ce kuma a to ala millati Abdul Muttalib, wanda wannan ta wannan nahiyar ma za ga wani abu ne da kwata-kwata al'ada namu na 'yan adam da hankali ba zai da wannan abin zai ai da wani abin da zai faru ko dan ya ba su haushi zai ce ma ya imanin da shi saboda rashin mutuncin da suka mai. sannan kuma wani abu ne mara yiwuwa ma su fito su zo, dama mai ruwayan ya sani ya kirkiro sunayen wa'inda su suka tsaya, wato wanda kafirai ne a lokacin amma sun tsaya akan sai an fidda ma su sayyidina Abu Talib da sauransu daga cikin wannan wurin da aka kulle saboda zalunta su da ake, da su aka kawo a wurin ma abin ya fi kusa da hankali, amma sai aka kawo wanda su ne shugabannin yin wannan zalunci, kuma sannan dole suka fita kuma suka rike astarul ka'aba suna faɗin sun bar su da Allah akan zalunta su da suka yi. sannan a ce kuma wai su ne suka dawo suke ce mishi wai sun zo ga shi bai da lafiya, wanda sun yi sarin shekara 3 wani hali yake ciki, wanda sadda su yara da sauransu suke koke-koke a cikin wannan shi ba abin nan Abi Talib din, sunan mutanen ko a jikinsu ba su cikin wa'inda wannan abin da suka je ta damu hankali sai ga su da wannan zaluncin ba. sannan su ne wai yau bai da lafiya sun zo su gaishe shi suke ce mishi zaka bar millaka ka bi millar wannan kaza kaza. wannan ruwa ce mara kai mara gindi. da kuma zuhuri mun faɗi larurar shi ma'aikacin Banu Umayya ne, hatta wannan bawan Allah da na kawo shi makhul ya faɗi cewa, wanda mun karanta shi karatun da muka yi a baya, imamu zuhuri irin yaya girman ilimin da Allah ya bashi da dai a ce bai je ya tarewa sarakuna banda sun yi sarakunan Banu Umayya idan a lokacin su ya rayu. haka Yahya ibn Ma'in shi ma an zo ana magana akan karfin isnadi, aka kawo wani isnadi wanda akwai zuhuri, aka kawo wani isnadi wanda akwai imamul a'amash wanda shi yake faɗin isnadin da ke dauke da imamul a'amash shi yafi karfi. aka ce mai zuhuri kaza kaza karfin ilimin shi ce zuhurin da yana wa Banu Umayya aiki da wannan shine dalilin da ya sako da ruwaya shi, wanda wannan illa ce mai girma. don haka duk ruwayar da imamu zuhuri ya kawo cike suka ga janibin ahal baiti ruwa ce da ya kamata mutum ya tawakkafi wurin aiki da ita, wanda ta wannan dalilan kuma alhamdulillah sun yi raddan hadisin imamul a'amash, wanda imamul a'amash kamar da imamul zahabi hudu da makaranta a baya yana zargin imamul a'amash yana da dan yasiru tashayyu abin da ya ce kenan. wannan abin yasa da ya kawo hadisin da yake suka ga janibin abu musa al-ash'ari, imamul zuhuri wai imamul zahabi ya yi kokarin raddin wannan ruwaya, bal ya ma yi nuni zuwa ga tunanin kamar kila ma shi ya nema kusan a ci shi ya wadda a ruwayar. dalili shine ya kawo ya ce yana da shi'anci dan kaɗan tattare da shi, kuma an san shi'a suna ki Abu Musa al-Ash'ari saboda Abu Musa al-Ash'ari ya bada sayyidina Ali lokacin da aka je tahkim, in shi'a ba su san shi kaza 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 kaza, dan haka karshe sai ya ce wa ma adri, dan haka ban sani ba. abin da ya ce kenan Imam Zahabi a cikin Siyar Alamin Nubala.
bai san mene ba, Allahu alam me yake nufi, amma abin da zai fito fili shine bai sani ba ko shi kila saboda kin da yake a Musa al-Ash'ari kila kirkiro wannan ruwayan dan ya bata shi ko wani abin. So ala kulli halin ko ma menene sun yi raddin ruwayar Imam al-A'mash saboda ana zargin shi da yasiru tashayyu. Imam Zuhri babu mai zargin cewa ba ma'aikacin Banu Umayya bane. Banu Umayya mutane makiya Sayyidina Aliyu da su ma malaman su babu abin da ba za su iya kirkira ba. In dai an yi raddin ruwayar A'mash sai yana da yasiru tashayyu, raddin ruwayar Zuhri akan abin da ke suka ga janibin ahal baiti ba wani matsala bane. In dai an bude wannan babin dama ana yi, dan ba zai halatta ya zama su ahal baiti mai intisari musu shi za a soke shi, amma abokan karawansu Banu Umayya ko Nawasib su kuma mai mara musu ba shi kuma kar a soke shi. Wannan an ce za a yaka ya zama zalunci gaba daya. Don haka in dai ya halatta an yi ma can bangaren to nan ma zai halatta. Don haka ruwayar Zuhuri da ya roto a janibin ahal baiti mu lura Imam Zuhuri sika ne, amma kasance sika bai nufin kowane hadisin shi za a karba, kamar yadda a wurin mu a alamar ratibu tawthiq shine a ce kai sahabi ne. Sahabi kanshi Abdullahi ibn al-Amr ibn al-As sun yi raddin wani nau'i cikin nau'an hadisan shi tare da sika ne a wurinsu, illa suna cewa ya roci isra'iliyat kaza kaza, don haka duk ruwayar da ya kawo wacce la majalin ra'ayi fihi ana raddin wannan ruwayar. Wannan Imam al-Baihaqi ya faɗi, Ibn Hajar ya faɗi haka, abinda muhaqqiqun cikin malaman hadisi suka tafi. Duk ruwayar shi da ya kawo wacce la majalin ra'ayi fiha ana raddin wannan ruwayar in dai bai ci ƙarsu da sallama ba, a shi ya faɗi. Wanda sauran sahabbai kuma ana karɓar ruwayarsu, wanda shi na fi yake faɗi alfiye shi yake cewa wa ma ata an sahibin bi haisu la yuqalu ra'yan hukmuhu raf'u, haka ya faɗi. Idan sahabi ya rawaito hadisin da ra'ayi bai yiwu ya shiga ciki, kamar da na faɗin hadisin da ɗauke da abun da ya faru a baya ko abin da zai faru ƙarshen duniya ko ranar alkiyama, ra'ayi ba wani ishtihadin mutum da zai kai shi iya faɗin wa'annan abubuwan. To in sahabi ya faɗi bai ce ƙaru sallama ya faɗi irin wannan, kai tsaye ana cewa hadisi ne marfu'i. To amma suka ce banda Abdullahi ibn al-Amr ibn al-As da ya rawaci Isra'iliyat, shi in shi ya faɗi wannan ba a karɓan irin wannan hadisin nashi. Wannan bai sa ya zama da ifi ba. Haka shi Imam Zuhri dan radda hadisan shi da yake suka janibin ahal baiti ba zai sa kai. Imam Zuhri ya kamata mu sani hatta Umar bin Abdul Aziz lokacin da zo mulkin shi ya sa shi a gefe bai dai aiki da shi ba, bal akwai wurin da ma yake zargin ma Imam Zuhri din shi Umar bin Abdul Aziz bai dai aiki da shi ba, kuma yana zargin shi akan akwai ta badakala da aka yi lokacin sarakunan baya, wanda ana zargin da hannun Imam Zuhri a cikin wannan. Yana cikin ansabul ashraf ne Imamul Balazuri, mutum ya duba tarjama Umar bin Abdul Aziz, duk zamu ga wa'annan mutanen da ya ki yadda yi aiki da su, da family sayyidina Abu Musa al-Ash'ari family su bai yadda su ma yi aiki da su ba, kamar yadda Balazuri ya rawaito a cikin tarihul kabir din shi. So wannan wani abu ne da yake a fili, wanda in mun kalli wa'annan abubuwan zamu ga ba wani mushkila da mun yi raddin hadisan shi dake suka ga janibin ahlul bait, kuma ba zai sa zama basika bane. wala bai samu kan ba mu ce shi da ifi bane, illa wa'annan hadisan nashi ba za mu karbe su ba saboda suna dauke da shubha mai karfi. Alhamdulillah. To bayan nan muna kan maganar Sayyidina Abu Talib, yau mu za mu karkare, muka ce za mu tabbatar da ma Sayyidina Abu Talib na ɗaya, Sayyidina Abu Talib musulmi ne mumini, ba musulmi ne mumini, bawan Allah ne wanda shi ya aiki wa Maki Sallama irin aikin da ma'aiki ke da bukata a mishi a wannan lokacin. Wanda abin yasa za mu ga Maki Sallama na ɗaya, lokacin da Maki Sallama yake zaune a Makka shekaru 13 nan, ya kamata mu ga wannan hadisin da Jabir ya ruwaito shi, wanda hadisi ne muhimmi. Hakim ya sa hashi, Imam Zahabi ma ya sa hashi. Wato yana da kyau mu lura, ni ina karanto hadisi daga Mustadrak ban tare da wa'inda suke ganin wai kamar tasihin Hakim da ke cikin Mustadrak yana zama tasihi ne idan Imam Zahabi ya yi muwafaka da shi. Wannan ba haka bane. A wuri na Imam Zahabi ya yi muwafaka da shi, muna tasihin huffaz guda biyu akan wannan hadisin. An fahimta ai, ya saboda Hakim hafizi ne naqidi wanda ya kai rutubar da zai tasihi ya tad'ifi. In ya sa hadisi sahihi ne a wurin shi, kamar ko Bukhari ya sa hadisi Albani ya ce ba sahihi bane. An gane, so bai nufin wai dan wani ya ce sahihi shikenan irin qatan sahihi ne, a ijtihadin shi ne ke sahihi, wanda ya ga dama taklidin cikin tasihin shi yayi,
in dai wannan ayat da ya kai rutban ta sai ta tifi kamar hakim ya kai, hatta imam zahabi ya sa cikin sunaye wanda sun kai rutbar da ake karban maganar sa babu jarh wa ta'dil, imam hakim kenan. to da kan yi ce hadisi sahihi ne, kana da damar da za ka yi taklidin hakim cikin tasihin wannan hadisi. in kuma yana gana ishtihadin wani malami yana shi ba sahihi bane, yana da damar ya bi, amma ba sharadi bane ishtihadin wani bai tare ishtihadi. idan malaman da suka rutuba ishtihadi kowa ishtihadin shi akan wata matsala, kowa yana da daman ya karbi ya bi malamin da ya ga yayi mishi a cikin wa'annan. sannan ishtihadi bai tare ishtihadi, kasancewa duk hadisin da misali hakim ya ce sahihi wani ya ce da ifi, dukansu babu wanda ya qur'ani ne sauka cewa wannan sahihi ne ko da ifi, bayan da Mike Sulaiman ya nassanta ta hanyar da ba za a iya raddanta ba cewa wannan sahihi ne ko ba sahihi bane. don haka in abu ya zama babin ishtihadi ne, kowa yana da daman ya ishtihadin shi in dai mutum yana da ahliya ne ishtihadin wanda hakim yana da shi. to na bin yasa idan hakim ya sa hadisi kuma misali muka ce zahabi ma ya muwafaka da shi, ni a wurina ina nufin imamu zahabi ma ya sa shi, bi ma'ana muna da huffaz guda biyu da duk sun yi don na hadisi ne sahihi. hakim yake faɗi a cikin musaddarak mujallad ne kai cewa hadisni muhammad bin isma'il al-maqari, hadisna muhammad bin ishaq ibn ibrahim, sana muhammad bin yahya an abi amr al-adani, sana yahya ibn sulaim an ibn husayn an abi zubair al-makki kenan an jabir ibn abdullah al-ansari anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam labisa 10 sinina yatba'u an-nas fi manazilihim fil mawsim wa majanna wa ukaza wa manazilihim min minan. yana mai makisar muke cewa man yu'wini wa man yansuruni hatta uballiga risalati rabbi falahul janna, abinda kawai ake da bukata ke. mu lura da ke hakim ya rawaito wannan hadisin ta hanyar Jabir ibn Abdullahi al-Ansari. Mike Sallama yake cewa Mike Sallama yayi shekara 10 yana bin mutane fi manazilihim a gidajensu, an gane ai fi manazilihim fil mawsim. an san idan an je wurin taro kamar na aikin hajji da sauransu zaga kowane jama'a suna da wuraren da suke sa hemomin su, da nan ne kamar wuraren da suke zama har su gama abin nan su. wa majanna wa ukaza, wannan duk kasuwanni ne. Mike saboda wani zai ce a to ai al'ardu alal qaba'il, Mike Sulaiman ya yi shi ai shekara 3 kafin hijira ne, an fahimta ai. to amma bi kasuwanni da sauransu wannan tun farkon sako da Allah ya aiko Mike Sulaiman, lokacin da Allah ya ce Mike Sulaiman ka isar da sako na, tunda da ana zama ne kawai a cikin wani gida, an yi shekara 3 ana faɗin ana isar da sakon ta hanyar sirri, har da Allah ya saukar da fasda bi ma tu'mar. da gani Mike Sulaiman ya fito ya bayyana sakon nashi. to tun daga Mike Sulaiman yana bin mutane kasuwanni da sauransu. wa manazilihim min minan, da kuma wuraren da suke zaune a Mina, in an zo Mina ma haka yana bin su, yana me yake ce musu, yana ce musu man yu'wini wa man yansurni, shin waye zai karbe ni ya aji ni a wurin shi, waye zai taimake ni har in isar da sakon ubangiji na yana da aljanna. abin da wake ne ma kenan. abin tambayan shine sayyidina Abu Talib yawa Mike Sulaiman wannan ko bai mushi ba? amsa shine yayi mushi, ko ba haka bane? bari mu ji wannan ruwa. ok, wannan ruwa dai abinda Mike Sulaiman ya faɗi kenan, abinda Mike ke nema kenan, za a baka aljanna. abinda ake nema da kai ka karɓi Mike Sulaiman ka kiyaye shi a wurinka, saboda an san yadda suke a can lokacin. kabilu ne, kabilu in kabilar ka ta guje ka kuma ba kabilar ta karɓe ka akwai matsala, saboda kabilu na yakan junansu ne, kashin da sai dai a kama wasu kabilan su tattar kama ka a matsayin bawa su tafi da kai. to da haka in ka bar wannan kabilar kana neman wacce kuma zaka je ka fake da ita, an gane da kyau. to wannan abin sa Mike Sulaiman ke neman su da suwaye, wannan abin sa duk fitinin da aka yi a Makka Mike Sulaiman ya zaman shi a Makka, har sai sadda Allah subhanahu wataala ya karbi sayyidina Abu Talib. da ya karbi sayyidina Abu Talib dole ya fara neman kuma su, tunda shine dama mai bashi wannan kariyar da ya nema anan da ya ce za a ba wanda ya aljanna. ya fita kuma yana neman ansar da sauransu, da shi lokacin da kai al'ard al-qaba'il ya samu ansar suka yadda za su karbe shi. kafin daga nan ne mun lura ya bar garin Makka. zai iya yana barin garin Makka, shi ya baro inda mutanen sun wato a ce disowning din shi, kamar da ake faɗi da turanci, wato sun rabu da shi daga yanzu bai tare da su, kuma ba ta ta karbe shi, kashin to za su kama shi a matsayin bawa ne su tafi da shi. wal iyaz billahi, misali irin abin da ke faruwa a lokacin kenan. so na bai yasa dirrin tsima Mike Sulaiman ya zauna, ana danna sin Abu Talib din, ana yakan yana yaka haka akai.
to amma me ya sama sai na Abu Talib ya iya samun nasara shine ruwayar da Hakim ɗero ce ke faɗin cewa haddathana Abul Abbas Muhammad ibn Yaqub sanan Abbas ibn Muhammad ad-Dawri sana Yahya ibn Ma'in sana Uqbatal al-Mashdari an Hisham ibn Urwa an Abi an Aisha radhiyallahu anha annabi sallallahu alaihi wasallam qala ma zalat quraish ka'atan hatta tufi Abu Talib. Quraish bas kasance suna matukar jin tsoro na ba sai sayyidina Abu Talib ya rasu. Yana rasuwa daga nan sai abin saboda me saboda ya ba maki sallama duk irin abin da maki ke nema a nan da maki alƙawarin wanda yi wannan abin za a bashi aljanna. Da Hakim ya gama kawo wannan hadisi ya ce hadha hadisun sahihul isnadi jami'ul libai'atil aqaba wa lam yukharrijah. Amma Bukhari Muslim ba su fitar da shi ba. Hadisi ne sahihi abin da ake nufi a ƙarshen hadisin kenan. Bari mu ji me Imam Zuhri ya ce wafaqahu az-Zahabi fi at-talkhis yace sahihun. Imam Zahabi shi ma yayi muwafaqa da Hakim ya ce hadisi ne sahihi duk da bai ce ala shartihi ma ba amma ya ce hadisi ne sahihi. Bi ma'ana Sulma ya nemi wanda ya mai irin abin da Sayyidina Abu Talib ya mushi za a bashi aljanna. Sayyidina Abu Talib yayi wannan abin ga ruwa na Sayyidatina Aisha wanda Sayyidina Hakim da yake cewa da sun sahihun ala sharti shaykhaini wa lam yukharrijahu. Imam Zahabi shi ma kitab talkhis ake cewa qassaka hadha al-hadith fi at-talkhis wannan hadisi talkhis al-mustadrak babu shi. Amma dai Hakim shi sahihi ne ala sharti shaykhain. Bi ma'ana hadisi ne sahihi ko da shabus kasance suna matukar jin tsoron maki sallallahu alaihi wasallama ba. An gane saboda shi yasa mai tahqiqin yake cewa ka'atun ai takhafu liqa al'adu ka ji tsoron haduwa da makiyinka. An gane ko jubana wato jin tsoro bas guce suna jin tsoron maki sallama ba har sai sayyidina Abu Talib ya rasu. Bi wani sayyidina Abu Talib shi ya bashi duk wa'innan kariya wanda wannan wani abu ne da yake a fili da ba wanda bai san haka ya faru ba. To maki sallama ya mai alƙawarin aljanna yayi alƙawari ma duk wanda ya mai irin wannan abin aljanna sallallahu alaihi wa sallam. So don haka gama masu tunanin wai ya rasu bai imanin ba tare da wannan magana ci ɓatacce da ba tunani a cikin wani na ɗaya mai sulma gaba ɗaya har na Abu Talib ya rasu ba a hafar lanta sallah ba azumi ba zakka ba duk ba wa'innan abubuwan. To me kuke su me ake nema a lokacin ana neman ko mutum ya yi imani da maki sulma annabi ne bayan ya yi imani da shi sannan kuma ya tsaya kare shi abinda ake nema kenan. Wannan abin yasa ai zamu ga su wanda musulman farko za mu ga suna da miza akan wanda suka zo daga baya. Dalili shine su suka fuskanci zafin da ba kowa iya daure ma irin wannan abin nan din. Hakim ya karo cike cewa fa haddathana Abul Abbas Muhammad ibn Yaqub sana Ahmad ibn Abdul Jabbar sana Yunus ibn Bukair an ibn Ishaq qala Abu Talib abiyatan lin Najashi yahudduhum ala husni jiwarihim wa daf'i anhum. Lokacin da sahabbai za su tafi hijira can ƙasar Habasha Sayyidina Abu Talib a nan wurin ma shine wanda ya ƙara rubuta ma shi Najashin yake kwadaitar da shi akan dan Allah ya kyautata ajewa innan bayan Allah da zamu turo maka wurin. Yana da kyau mu zama masu imani masu kuma ganin girman janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma masu aiki da hankalin da Allah ya bamu. Gina daga cikin abin da kullum Allah subhanahu wataala yake faɗi a cikin alkur'ani zaka ji yana cewa ya baka ji ya baka gani kuma ya baka fu'ad wanda fu'ad din ce hankali. An fahimta da kyau ita ce hankali. Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin alkur'ani cewa thumma latus'alunna yawma izin anin na'im. Wannan hankalin da Allah ya baka ni'ima ce sai kuma Allah ya tambaye ka ya kai aiki da shi. Duk wanda ya karanta sirar Maki sallallahu alaihi wasallam ya karanta aikin da Sayyidina Abu Talib yayi ya karanta wa'innan ruwayoyin sannan kuma ya karanta wanda suke ruwayan suka kuma sannan mutum ya karanta abin da ya faru bayan wafatin Maki sallallahu alaihi wasallam sadda Banu Umayya suka hau mulki abubuwan da suka dinga yi wanda suka ajiye suna wadda a hadisai saboda batanci ga janibin wanda mutum kuma kutubul mawdu'at ya ga wa'inda suke kirkiro hadisai don batanci ga janibin ahlul baiti da kuma intisari ma ɗayan ɓangaren duk mutum ya tattara wa'innan abubuwan abinda zai tabbata wa mutum shine dole zai yiwu a iya samun irin yiwuwan wa'innan ruwayoyin daga janibin wa'innan mutane sannan kuma abin daɗin shine mafi yawan masu kidan ruwayoyin mutane da suke wa'innan Banu Umayyan wa'innan aiki sannan a hankalinka ka zo dukka tura wannan ka ce kai ai ruwaya ta zo maka bayan da Hakim ya kawo wannan sai na Abu Talib me yake cewa li ya'lam khiyarun nasi anna Muhammadan wazirun li Musa wal Masih ibn Maryama
yake cewa mafi alkhairin mutane ya kamata ya san cewa ma'aikin sallaman nan fa waziri ne na annabi Musa da kuma annabi Isa. Abin da ke nufi da waziri shine wato kamar idan misali sarki bai nan waye ke karban aiki, waziri. Wato yana nufin tunda ba su nan yau fa shine yake kan aikin da suke, wato na isar da sakon Allah subhanahu wataala. Ya aika wa Najashi yana sanar da shi wannan, sannan ya gaya mai to ka kula da wa'annan da zamu turo maka. Sannan tare da duk wa'annan a wurin ai Zuhuri ya rawaito ya mutu kafiri, shikenan ya mutu kafiri, ta haka yana wuta. Wannan abubuwa ne da Allah sani ba mu imani da sosai. Na Abu Talib yana cikin manyan sahabbai na maki sallallahu alaihi wasallama, kuma wanda ya yi abin da ba wanda ya iya yin lokacin ana zaune a Makka. Ai akwai sahabban da sun musulunta a lokacin, amma ba wanda sai na shi ke faɗin cewa ma zalat quraishun qa'atan hatta tufiya Abu Talib. Bata ce hatta tufiya wani ko wani ba, ko kuma illa iza gaba fulan. A'a, sayyidina Abu Talib shine guda daya wanda ta ce har sai da ya rasu ba su gushe suna matuƙar jin tsoron ta umar islam sai sayyidina Abu Talib ya rasu. Shine jagoran da ya jagoranci zaman Makka har ya tafi. Duk ukuban an tattara shi, an kulle, an daina komi da shi, ya zauna. Wala Allah ma yana ga cikin ma abin da ya kawo mai sanadiyar rashin lafiyan da ya rasu. Za a ce ma ya zama shahidi, su sa kashe shi. Tunda dattijo mai shekaru haka an kulle shi ba a komi da shi, ga damuwa da sauransu da zai samu ciki saboda abin da ke faruwa da jama'a shi. Amma tare da haka wannan bawan Allah mutum kai hankali kwance mutum ya sa shi a wuta, kuma mutum a wurin shi wai addini yake yi. Inda addinin da zai zama haka ga abin da ya fito maka fili, amma kai rike ƙarya shine addini a wurin ka, tur da irin wannan addini, tur da irin wannan addini. So alhamdulillah nan za mu tsaya kan abin da ya shafi sayyidina Abu Talib radiyallahu ta'ala anhu, kuma bi iznillahi daidai gwargwado mun faɗi abubuwan da za mu faɗi, wanda wannan baitukan suna da ɗan tsawo, shi yasa ba za mu karanta su ba saboda lokaci. Sai na Abu Talib sahabi ne babba, wanda a wurinmu sahabi ne da in ana lissafa manyan sahabbai ma shi yana cikin da ya kamata a fara sa sunan shi farko, yana cikin da ya kamata a sa sunan shi a cikin sahun farko na sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine don haka masu iya da cewa kafiri ne ya rasu yana wuta, wannan ruwayo ne da bamu yadda da su ba, da sun saba ma abin da yake a fili, sun saba wa abin da irin hankali zai iya fahimta cikin sauki. Don haka bamu yadda da wa'innan ruwayoyin ba. Wa'innan ruwayoyin su muka yadda da su, su ne ruwayar gaske wacce take haduwa ta iltisaki da abin da hankali zai iya dauka, ba wa'incan ruwayoyin da za su yi karo da hankalinka amma dole ka a ce kai imani da shi a haka. Mu ba za mu yadda da wannan ba. Muna jin tsoron Allah ya tada mu ranar kiyama, ce me yasa ba mu yi aiki da hankalin da ya ba mu na ni'ima ba, dan Allah ya ce sun multus alunna mai zai anin na'im. Dan haka za mu dinga aiki da hankalin mu cikin duk abin da ya zo gaban mu, kafin mu ga me za mu yadda da shi ko abin da ba za mu yadda da shi ba. Laksan Abu Talib sahabi ne babba wanda ya hidima maki sallallahu alaihi wasallam, hidimar da ba wanda ya mu maki sallallahu irin ta a zaman da aka yi a Makka radiyallahu ta'ala anhu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina habibina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.